Di Malam Abbas TV mai kawo muku damben manya da na yara da hirarrakin su, to yau ma ya kawo muku maganin ulcer mai kyau garanti, wanda ulcer nan konewa take yi ba raguwa take ba. Idan har kana bukata roba ɗaya 10,000 ne, kai dai ka nemi zuma mai kyau ko ki nemi zuma mai kyau 10,000 one roba. Saboda haka Di Malam ke sai da maganin ulcer mai kyau. Sannan mawakin aure, mawakin siyasa Malam Abbas TV, ina godiya, ina tare da ku masoya. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake saduwa a cikin wani shiri na musamman inda muke tattaunawa da masu gidajen dambe, masu ruwa da tsaki a harkar dambe, 'yan dambe, makaɗa da sauran al'umma. To kamar yadda kuke gani, ba sai an faɗa ba, baya buƙatar sanarwa, amma dai za mu sanar. Muna tare da ciyaman na damben jihar Kano kuma sarki na masu harkar dambe a Najeriya, mai girma Muhammad Bashir Ɗanliti. Mai girma ciyaman, barka da shigowa wannan shiri. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan kwanaki kayi nuso, muna iya cewa kimanin wajen wata guda kenan, da muna dan ganin ka jifa ma, amma daga baya kuma akalla an samu sati 3 zuwa 2 ma bamu ganka ba. Ina aka kuya ne? To alhamdulillah, ka san ita duniya tana da faɗi da yawa. Ya kamata a kullum ta Allah ka rinka samu wani ilimi daban wanda baka da shi. Ba na kasar manta ku karo ilimi na harkar wasa na al'adun gargajiya don mu ƙara buɗe ƙwaƙwalwarmu mu gane cewa mu je wani wuri mu ɗauko abubuwa wanda ba na ƙasar mu ba, don mu zo mu ƙara inganta sana'ar mu da kuma cigaban wasan dambe a Najeriya. To mai girma ciyaman, a kwanakin baya mun hira da kai, ka ce Januwari akwai aiki. Me aka shirya ga shi mun riga mun shigo wannan sabuwar shekara? To gaskiya alhamdulillah, Allah ka sa mu shiga cikin nan ƙasa, kuma Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Najeriya da Afirka baki daya. Gaskiya mun shigo sabuwar shekara, muna da abubuwa da yawa a sabuwar shekara, kamar yadda na muku alƙawari cewa January idan Allah ya yarda 2025, idan Allah ya yarda za mu zo da abubuwa daban-daban a ƙasa da cigaban dambe a Najeriya, insha Allah. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, muna shirye-shirye da link ɗin da zamu yi na ƙasa ga baki ɗaya, wanda na arewacin Najeriya. Link ɗin kuma abin da ya ƙunshi, link ɗin ya ƙunshi cewa jihohi ko 6 ko 7 ko 8 haka ne. In son samu ne mu samu 8 ko kuma mu samu 4 ko mu samu 6. Kuma link ɗin nan yadda zai kasance, zai zama na cewa ku 'yan jarida da sauran membobi wanda suke kula da dambe da referees, idan Allah ya yarda za mu duba mu gani. Muna so mu ga president ɗin Sokoto, kuma gashi ya sa kofi na mai girma gwamnan jihar Sokoto, ya sa mota. To kaga wannan shi ne zai yi mana ɗan tangarɗa kaɗan, don ba ma son mu ce mu fara wannan league ɗin ba tare da an samu wani tsekon wani wasa, wani competition ba. Dan muna so abin ya ƙara, kamar yadda muka yi niyya muka ɗauka ƙudurin cewa za mu yi league na ƙasa wannan arewacin Najeriya. Idan Allah da za mu yi shi, mu kuma zauna a nazarin da muka yi mun tsara yadda abubuwa ya su kasance. Dan idan mun samu jiha 6 ko mun samu jiha 4 ko mun samu jiha 8, link din yadda zai kasance wasu 4 na waje 4 na gida, kamar yadda ake magana 4 na waje 4 na gida. Bai kun a taru wuri gari wuri daya, mun duba mun ga cewa wannan tsarin da za mu yi shi ba haka za mu yi shi ba. Na farko kuma ku 'yan jarida da referees, kowane ɗan jarida shi mana cikin committee na official da referee guda ɗaya, za a iya tura ɗan jaridar Katsina da ɗan jaridar Katsina da referee na Katsina ko na Sokoto ko na Neja, haka za su suna su busa wasan Bauchi da referee da wani suna su busa wasan Bauchi. Ma'ana dai misali in za a jihar Kano, alƙalan wasan Kano ba za su busa wannan wasan ba. Jihar Kano bane. Sannan kuma dan jaridan ma ba dan jihar Kano bane, ya cikin official. Sannan akwai official mai bada maki, shi ma kuma ba dan jihar Kano bane. Ma'ana dai kun shirya abun wani tsari na musamman wanda yawa, kamar kaga yanzu idan jiha 6 ne, jiha 3 suna waje, 3 na gida. Sati kuma mai zuwa kamar an zo muku gida yau, sannan kaga kuma sati mai zuwa kuma za ku je away, ka gane. Amma da yiwa da sam cewa point nawa ka dauko, idan kun je kun samu point, idan mutum 5 za mu amfani da su, yadda za a samu dai ya za a ci waɗansu, ya zama da point ɗinku yana nan
in kun famu 3 point ko kun samu 5 point ana nan ko kuma ana ta lissafi kowa zai bada result daga an tashi daga wasa kowa zai bada result za a rubuta za a ga suwaye na daya suwaye na biyu kuma idan Allah ya da bayan an yi wannan abin din za a je kowane gida sai ka je an zo maka sai kowace jiha ta hada da kowace jiha ko kowane club ya hada da kowane club ba ana dai muna iya cewa zai zama kamar Nigerian Premier League ne yawa amma wannan Arewa League Arewa League yawa zai zama na cewa ranar sati ɗaya kuna gida sati ɗaya kuna waje sati ɗaya kuna gida sati ɗaya kuna waje dan me yasa za a yi wannan dan a ƙara faɗaɗa abin ya zama na cewa ba za a tara a gari kaza ba na farko kuma idan an tashi kuma za a rubuta jiha ce za a yi final in yi so wanda suka zo na ɗaya da na biyu da na uku da wata jiha ne za a rubuta wani gari ne ma za a yi final din inda za a ba da kofi in an gada ma za a yi cewa a Sokoto za a yi an gada ma za a yi cewa a Bauchi za a yi an gada ma za a ce Kwakwara za a yi an gada ma za a ce Plateau za a yi final ka gane wanda za a haɗu kuma da wani suka zo final da kuma neman na uku su ma su zo su buga a nan garin a ba da kofi kuma sai a sake ɗaukar season ɗin wani abu kafin kuma mu samu sponsor dan dai me yasa muke haka muna yi dan inganta al'adun namu ya zama da cewa mun samu ci gaba da abubuwa da na kasa gabaki ɗaya idan Allah ya kuma manyan yan kallon nan na kasa gabaki ɗaya su ma kowanne wanda muka taɓa cewa babban ɗan kallo ne kaga shi ma yana daga cikin committee na wannan rabari ɗin kamar yanzu za a ce kuma wani zai je Plateau wani zai je Bauchi wani zai je abin nan duk wanda yake kusa za a ce to wani shine abin nan ɗin wakilin sporters wanda zai zaurci ga za a ce ga ɗan jarida guda ɗaya ga rafari guda ɗaya sannan kuma ga masu abin nan shi ma ɗaya da zama cewa kuma ga shugabannin wanda ke wakiltar yan kallo na ƙasa shi ma guda ɗaya ga mutum hudu duk wani abu da ya zo za su iya yanke hukunci daga ciki su za su taru su duba wannan me ya faru su menene ya faru gardama ce ko menene za su haɗa kansu guri ɗaya a yi wasa a ƙarin lafiya kuma su ba da result cewa jiha kaza wasan ta da ta yi da kaza a gari kaza point kaza gare ta wata tana point kaza za ta turo mana sannan mu zo mu samu mu kuma a ɗora a YouTube a daga shi ita wai to haka za mu yi har a ƙarin link ɗin sannan sai mu gana na ɗaya muna ƙoƙarin kuma idan aka lake mu na ɗayan nan muna so da suka zo na ɗaya mu ba su kukan miliyan 3 ko 4 ko miliyan 5 ya zama da cewa wanda suka zo na ɗaya team da suka zo na ɗaya suna da miliyan 5 wanda suka zo na biyu suna da miliyan 2 ko 3 haka dai sai su zamu yi shin Allah ya da to me girma cewa mun ka sha irin wannan yunkuri kuma daga baya sai mu ga abin an samu dakilewa yanzu ka koma baya ne ka sake damara ko kuma ya aka yi kun zauna ne kun dinke abin zai zo tafiyan da ake so a to ai ka san dole ne da mun in kala tafiya sai in baka samun tangarda ai ba za ka tafiya yanda ake so ba dole ne da mun akwai wanda yake son ci gaba akwai wanda ba son ci gaba kaga wannan ba wani abu bane ba iya yawan mu iyayen da zamu tafi da su wannan muga suna da idan an ce mutum uku ne ma za mu yi lik na mutum uku na farko za a je maka zaka so zaka je maka zaka so ba mamaki a mutum uku ne kaga jihar Bauchi za ta tafi Sokoto ko ba gane ba kuma satin nan kuma sati kuma wancan sati mai zuwa kuma Bauchi kuma a Kano kuma Sokoto ta zo Kano duk kuma sati mai zuwa kuma Kano za ta je wa ina da yadda za a yi dai in siddin dai sai an yi wannan abu nan da mun ai ka san dole ne sai an samu wannan tangarda amma idan ni ko tsaya kun tsara abin da ke so za a yi Allah da so mai girma cewa yanzu muna iya cewa yau 1 ga watan January na shekarar 2025 kuma kwanaki muna iya cewa 60 suka rage mana ko ƙasa da 60 zuwa azumi kuna da lokacin da za ku yi wannan abu to ai ka san tunda wasa ne ba wai dole bane kaga cewa ya hana ka kai abin da kake gidanka dan before yan wasan gabaki ɗayan su sai ka kawo min list din yan wasa iya yan wasa da sun yadda suna da lasin din su wanda za su yi wa jihar wanda ko kuma za su yi wannan club din in Allah ya dan aka samu wannan abin din to kaga zai zama cewa ai ko jihar Kano bai hana kai gidan ban gidanka ba za ka tsala gidan dan ban gidanka amma ga ai yan kallon masu masala gidanka suna cewa ko Allah sarki ko wannan club din mai za ta wasa kaza ko nawa da nawa wasu kuma yan kallon za su dauki ma daga nan za su kai sai mun bi wannan club din mun je mun gano abin da ake yi ba laifi bane ba zai hana a yi wannan ba zai hana a yi ajo ba kuma ba zai hana a yi a cigaba da wasa ba amma mai girma ciyaman mutane za su so su sani wannan link da kake magana an bude shi ne ko kuwa za a bude ne ake so to muna nan insha Allah za a wasu kwato muke dila to ya dan yi abin nan dinsa duka da ga mu da yan jarida da muka fara daurawa muna cikin tsarin mun gama tsarin mu idan Allah ya daidai muna jira ana gama wannan competition din nashi ana gama wannan wasan nashi da yake da nan da mota zai ce zai yi kaga ba za a ce an dakatar da shi ba ko abu nan amma ana gama shi before mun gama reading din komai ko za a dora ci gaba da gudanar da wannan abu mai girma ce man
a baya kwanakin baya ka yi magana a hankalin 'yan kallo na duk duniya yana kan Ramadan saboda jarumtarsa. Ka yi alkawarin a Januwari Ramadan zai dawo zai ci gaba da wasa, ya shirin yake, magana tana nan? To in Allah da ranar Lahadi ma idan Allah ya kai mu musa zai dambe a ajin wannan, in Allah da zai buga dambe, kuma ko yau ma muna sa ran Allah da ya buga dambe in Allah ya da. Kuma kama ai ya tafi neman lafiya ne, kuma da yawancin kasan rashin gogewarsa da rashin abin da ƙasa bai gane cewa ba wannan wasan shi yana da daraja ko ba da daraja ba. Yanzu ne ya gane cewa a wasan da yake yi wasa ne mai daraja, saboda ya gaba da masoyansa fiye da yadda baka tsammani. Tunda da ya zo nan Nijar kowa marhaba yake yi da kuma mutane suka yi wasan aiko masa kuɗi daga kasashen waje. Kuɗin da ya samu kuɗi fiye da kai, har akwai kamfani na banki da ya niyyar ɗaukar shi ma ya zama ambassador ɗinsa. Kuma da Allah shirye-shirye in Allah da bankin nan a Nijar yake ya ce ya so ɗauke shi ya zama ambassador ɗinsa, ba abin da ba zai samu ba. Amma kuma hankalinsa ya bashi cewa ya yi tunanin cewa wai Mamman Bashir ya ce muna tunani ya kamata a ce ko kala kokarin da kake yi mu zama mu rike wannan abubuwan na al'adar mu samu gwamnatin mu ta kasar mu ta kama mana, mu zama cewa yadda muga ala tsari da irin na kokoto ko wannan mu ma ai mana tsari wanda ya kamata cewa za mu gyara damban na gargajiya. Mutane kana ta yi, mutane suna batawa, yanzu ne ya tabbatar da cewa ba ai abinda yaushe za mu iya mu kai wannan matsayin. Ya ce to Ramadan ba wani abu, kai ya hakuri, ai kuma ka samu don ku san menene kuke yi, kuma ku san abin da za ku yi. In Allah ya da nan gaba zai kasance a kwana tashi a yi, in Allah da za a kai matsayin irin wannan lokacin. Kalubale da ake ta fama yanzu dan man jihar Kano muna iya cewa a kodayaushe ana ganin autan mamman, har ma wasu suna zargin wai autan mamman din shi yake hana 'yan damba ma zuwa nan gidan. Me wani abu ne me za ka iya gaya wa jama'a a kansa, me yasa ya zama hakan, ya zama kamar ya kafa ya tsare kowa ya ki motsi? To shi autan mamman ka san shi an doke shi ya ji ciwo, ka san wanda aka mara rahu to in ga dawo nutsuwa ki yawon nan dai a jihar Kano aka sa sunan autan mamman, a jihar Kano autan mamman ya fara ce. Amma ina magana da ake faɗa a ce ɗan litiya hana 'yan dambe su je wani gari ko su je su hana ya je dambe. Irin sa autan mamman da ana aka rene su, ga sanan irin su Bagon Zayyano su wane ne duk ga sunan su Manu su waye duk ana aka rene su suka zama cewa, amma waye hana su yawo? Ba wanda hana su yawo. Wanda kai ba za ka iya rike dandan baka ce mar kai zo ba, amma me yasa ka dandan bai na zo na tsayawa jin daɗi da walwala, kuma da in yana samun abin da yake so yana da shi. Autan mamman ya an toke shi ya ji ciwo ya warke, yanzu ai tsoro ke tsoron kungiyoyi yake ko ba gane ba. Kuma da ya zauna me yake nema, ya gama yawon nan da yawon da yake yi, yanzu yana zaune yana buga dambansa, ya je wurin tsohuwarsa, ya shiga tsohuwarsa su yi wasa su yi dariya, ta manyanta. Ya ga cewa yana daga amma me baya samu a nan wurin, da ya fita waje ya je ya samu 50,000 to gware ya samu 15,000 a gida, ya je wurin tsohon nan ya zo ya samu albarka. Ya riga ya gane ba wanda zai hana shi ya je wani. Kuma su yan dambe duk wani hudubobi da ake ta yi ana cewa ni ai ka san babba ne, ba zan iya magana cewa wai an hana wani zuwa ko wani ya hana wani zuwa ba ko an hana wani, to sai dai kwakwalwa ta bani idea cewa ya zan yi in reni waɗansu yara matasa wanda za su yi replacement ɗin wasu. Fiyewa akwai 'yan daban da muka rena, waɗansu ma an ce musu kasu je Kano, wasu jihar Kano, wasu ma 'yan jihar Kano ne an su saura. Ba irin maganin da ba a gaya musu ba, amma mu ba za mu kama suna mu ce wani ya hana wani ya zo ba, ko kuma wani ya ce wani ya zo ba. Mu abun kunya ne a gurin. Me ya ja hankalinka yanzu ka sa wa autan mamman, mun ji ka sa masa ajo ranar Lahadi, ranar 5 ga wata, ranar Lahadin nan, me ya ja hankalinka wajen sa masa ina so idan Allah ya yarda abin da saka na sa masa ajo, yana da kankansa da yake da shi a can harkar wajen da wani. Ana sa ran kuma idan Allah ya da a yi masa ajo mai kyau, ya samu abin da zai samu, ya cika, ya samu gida ko da ɗaki biyu da shago ne, ya mana cewa ya zauna hankalinsa ya kwanta, shi ma ya ci moriyar damban. Shi ne sa ga na ce to jira na dawo za a yi masa ajo, kuma idan Allah ya da ajan nan ba za mu fasa ba. Sannan kuma akwai wani ɗan ƙaramin yaro shi ma shagon autan mamman, aljanna autan mamman, to Allah da shi ma ranar Asabar din nan za a yi masa ajo, shi ma autan mamman a masa ranar Lahadi. Kuma Lahadi ta sama idan Allah ya da muna da ajo na Ramadan, saboda tun da ya dawo tun azumin shekarar nan guda ba a masa ajo ba, ya tafi injuri ya dawo, kamar yadda banbarewa ya taimake shi ya yi masa ajo, kaga kuma ba za mu iya cewa a jihar Kano ba za mu masa ba, tunda Allah ya sa yana nan za mu yi masa don ya zama ya cika mana da kishin jiha ne, kuma
dan dambe ya nuna cewa a jihar Kano koyi dambe to kaga ya nuna cewa Kano suna son shi to idan Allah ya shi ma kuma a sati na sama za mu samu shi ba mu masa ajo dan ya dan samu shi ma abin da zai dan kala gyara rayuwarsa. To alhamdulillah mai girma ciyaman da ka dawo da maganar Ramadan sai na tuna da wata maganar cewar zuwan ko Niger da kai da Ramadan ko kuma in ce zuwan da aka kai Ramadan Niger wasu za su so su ji cewar gyara ne aka kai shi ko kuwa ya je karo ilimi ne akan bangaren zuwansa Niger. To abubuwa da yawa da farko dai kaga na faɗa yanzu abu in dai ba sake mai zan yi ba ya je da neman lafiyar su tunda ba inda baka da masoya. President na kokowa na jihar Maradi masoyansa ne ga aibo kuma masoyansa ne to da kansu yayi magana cewa aka dauke shi ya je aka kai shi inda za a duba hannun aka komai da komai ya samu wannan kuma sannan ya samu gogewa da ya je ga yanda yan kokowa suke tafikar da lamarinsu kuma ya ƙara wani ilimi daban ya san da cewa to sana'ar sa ita ce sana'a duk wani wanda zai zo ya ihu a baya gefe ce a ba a san ka an hana ka kai yawo an hana ya gane cewa ba dole ne sai kana yi ko dan liti idan baya yi me zai da shi tunda ba wani ba mace bane balle ce zai aure shi ya gane cewa ya gane cewa sai kana yi ake da kai idan baka yi kai ba komai bane ba duk wanda zai zo ya ce a ina son ka ko ina mato ya fara son ka so sana'ar ka in ya fara so ka so sana'a ka gyara sana'a ka to za a so ka dan yan dambe da yawa a Najeriya manyan yan dambe wanda sun bari yanzu ko kula da su ba yanzu kwanan abin da horo ya faɗa to kaga yayi magana ita ma akan wannan mu dai abin da muke so idan kana son mutum ba fito za ka ce ka iyo ko kayowa na kaza ba ko kayowa na kaza ko kama kaza ba da abin da kai yo mutum kai mai dan Allah kuma dan su kuna sana'a tare da shi ba sai ka fito ka ce wai wane na yi masa kaza ba mun yi abubuwa da yawa wanda daga gidan waɗansu ɗin ma an samu rashin lafiya da sauran abubuwa duk mun zo mun yi musu wannan ba za mu fito mu ce wani mun yi masa kaza ba tunda mun riga mun san da cewa ba wai dama ce Allah ya bamu wata rana ba mu ne da dama ba waɗansu ne da damar kuma ba wai Allah ya bamu mulkin waɗannan yaran bane mu zo mu musu abu ko mu musu gori ko kuma nuna musu cewa mun musu ta karfin siyasa mun bankara su to kaga wannan duka ba kaga yanzu kamar nan ma na ci wannan labaran dan gomba yana cewa shi ya sani to ni da yake sanin ma kuma ba zai tsaye da cewa ya san na san shi amma ba zai yi in ce wai ya ce wai ni na hana dandan bai je wuri kaza ba abin da ake so in ka ce zaka hana dandan bai je wuri kaza to nawa zaka bashi kaga mutum da hakorinsa 30 da wayansa idan ina so in ce wani karka je wuri kaza in aka kira shi za a bashi 100 a can wurin to ka bashi 50 mana ka ce karka je ba ta yi wa ka ce ka hana baka ba mutum kuɗi ba kuma ka ce masa kare ce kaga wannan ba daidai bane ba amma duk wanda ya san mu ya san cewa ni ban taba hana wani dan dambe ya je wani wuri kai ya damba ba in ka kira shi amma an fa sai ya tafi da darajar sa da mutuncin sa ni kuma a Najeriya shi ya sani ban taba kiran wani dan dambe ba a tambayar akwai da ban taba kiran dan dambe a waya ce mai wani wuri ka zo jihar Kano kai dambe ba ko kuma an dauki wani wuri a ita ya karfin wannan da haka baban da zaka zo ka ce wani yayi kaza wani wanda suke dauka alhakin su ya dan ya hana dan dambe ya je wani wuri ko ya je wani abu nan ruwansa ne ya fi sun faɗi maganganun su ba a kuma magana cewa dan liti ya zo ya tanka ko wani yayi magana ko dan liti ya wani ya ce kaza dan liti yayi kaza ko ya zo da zagin dan liti ko yana zuwa dan liti habaici wannan akwai manyan professors wannan professor ne wanda na harkar sports wasanni ne su bashir mai zare da akwai daktoci na harkar wasa da wanda suka karanci culture wanda suke cikin koyarwa a cikin university ai suka yi magana su ce Muhammad Bashir bika kira ne private suka ce yaushe za ka gina abu ka zo kana biye wani ana ta hayaniya to da haka ni yanzu ai na fi karfin na zo na yi hayaniya da wani duk abin da zaka ce ka gina abin nan kowa ya sani a Najeriya ka gina abin nan fiye da yadda baka zo ai abu kunya ne baka zo kana biye wani su kamata ya ce kana da dakaru wanda za su yi magana to ni na daina magana in dai bata ci gaba ce a dambe in ma ka ce mu kawo ci gaba ba to ma ka ce mun kawo ci gaba mutane da yawa za su kawo ma ba ma kawo ci gaba kuma san kanmu ne a da mun duk duniya ba wanda za a ce kai baka san kanka idan baka da kuɗi ba magana aiki sai ka fara ci ka koshi da kai da iyalanka sannan zaka samu damar da zaka yi wani aiki wanda zaka kawo wani ci gaba abu amma mutane da yawa su ce ai ka hana yan dambe su ce ko kuma a'a kai kana son kanka ko cinye duk wannan za a faɗa amma baka iya mutane da haƙorinsu 30 ba za ka je ka dinga cansa da ƙarfin tsiya baka kyautata musu wasu bika ko kai wane ne mai girma chairman akwai wata gaba muna ganin kusan ita take kawo duk wannan hayaniyar a kwanakin bayan mun ji dan Sokoto ya koka akan yadda yan dambe suke karɓar kuɗaɗe daga hannunsa kuma ba sa zuwa inda yake shin wannan matsala a matsayin ku na manya a cikin wannan harkar wanda kuke tsawata
gobe za mu kawo muku season 2 season 1 ya kare na firan mu da dan liti za ku ji kamar yanda ya ce an da a gyara in mutum ya ci kudin kungiya a sanya za a gyara to in Allah da gobe za ku fara su ji karfe 9 na dare za ku samu karashin wannan fira tamu da dan liti. Malam Abbas TV na tare da ku masoya. Malam Abbas TV mai kawo muku damben manya da na yara da hirarrakin su, to yau ma ya kawo muku maganin ulcer mai kyau garanti, wanda ulcer nan konewa take yi ba raguwa take ba. Idan har kana bukata roba ɗaya 10,000 ne, kai dai ka nemi zuma mai kyau ko ki nemi zuma mai kyau 10,000 roba. Saboda haka Malam ke sai da maganin ulcer mai kyau. Sannan mawakin aure, mawakin siyasa Malam Abbas TV, ina godiya, ina tare da ku masoya.